Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga fiyayyen halittu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa masu girma. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan shiri mai albarka na al'adkar, wato shiri da yake kawo muku addu'o'i da zikirai da suka zo daga a cikin alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A yau insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi istighfari. Muna ji ana cewa istighfari wato neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana istighfari shine bawa ya nemi Allah, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya goge masa zunubansa, ya kuma suturta aibukansa, sannan kada Allah ya yi masa uquba ko azaba a bisa abin da ya aikata na munanan laifuka ko ayyuka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala al-Ghafuru, ma'ana ai wanda yake yafewa bayansa zunubansu, yake suturta aibukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayansa da su nemi gafararsa, wato su yi istighfari kenan a cikin ayoyi da dama a cikin littafinsa mai girma, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wastaghfirullah, kuma ku roƙi Allah gafara, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala gafuru ne, shi mai gafarta laifukan bayinsa ne, mai suturce aibukansu ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ya'mal su'an, dukkanin wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafar Allah subhanahu wa ta'ala, ya roki Allah gafara, ya ce astaghfirullah ko wani abu mai kama da haka, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah subhanahu wa ta'ala ghafuran, yana mai tsananin gafarta laifukan bayinsa, rahiman yana mai jin kai a gare su. Ya'yan uwa masu albarka, istighfari yana da fa'idodi da amfani masu yawa. Daga ciki, Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe wa mutum laifukansa da munanan ayyukansa. Sannan istighfari yana janyo yalwar arziki, yana kawar da masifa da bala'i da fitina, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabi Nuhu cewa ya gaya wa mutanensa cewa su nemi gafarar Allah, su yi istighfari, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata musu arziki na ruwan sama da gonaki da ƴaƴaye da dukiyoyi. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yana daga cikin fa'ida da amfani na istighfari, yana samarwa da mutum yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yana sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaunaci mutum ya so shi, sannan yana magance damuwa da baƙin ciki. Ya kai mai damuwa da baƙin ciki, ya kai mai fama da baƙin ciki da damuwa, yi istighfari, wato nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ce astaghfirullah, lallai damuwarka za ta wanke, lallai kirjinka zai yi sanyi, zuciyarka za ta samu nutsuwa. Istighfari yana ƙara wa mutum ƙarfi a jikinsa, yana ƙara masa kuzari da kuma lafiya. Istighfari ya zo da sigogi masu yawa a cikin alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na daga ciki faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, wato ina neman gafarar Allah, ina neman gafarar Allah. Anan kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan ya suturce ka akan laifukanka da aibukanka, domin idan da Allah baya suturce bayinsa, idan da ba Allah baya lullube bayinsa a bisa abin da suke aikatawa na laifuka, lallai da an shiga uku, lallai da rayuwa ba ta yi daɗi ba. To kana cewa astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, ina neman Allah ya gafarta min, kada ya kama ni, kada ya damƙe ni, kada ya min azaba bisa sababin laifukan nan da na aikata. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa wannan kalma astaghfirullah, wasu na cewa astaghfirullah, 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 ina neman gafarar Allah. Ko kuma ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, kamar yadda ya zo a cikin alqur'ani, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ko kuma ka ce rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, kamar yadda hadisi ingantacce tabbata a cikin littafin sunan Abi Dawud. Abdullahi dan Umar ya ce muna irga wannan kalma daga bakin manzon Allah sallama a majalisin da yake zama, yana yawan maimaita ta, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ko kuma astaghfirullah, ko rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. sannan kuma akwai sayyidul istighfar, shine shugaban istighfari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi a cikin hadisin Bukhari,
wanda a shirinmu na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu zo da shi sayyidul istighfar da ma'anar da ya kunsa saboda tsayinsa, wanda shine ya fara da Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ya bawan Allah kasance mai yawaita neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala saboda ka kasance mai yawan aikata laifuka. Lalle mai yawan aikata laifuka ko yana buƙatar gafara, saboda haka mu yawaita ambatan astaghfirullah, musamman a wannan yanayi da muke ciki na tsanani da wahala da tashin hankali da annoba. Sai Allah ya yaye mana dukkanin wata musiba, ya ɗauke mana dukkanin wani bala'i, mu ji zuciyarmu ta yi kyau, ta nutsu, ta samu sanyi. Mu kasance masu maimaita wannan kalma astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wassalamu